su suna so su haddasa rikicin ne karfi da yaji, suna nemo rigimar ne, suna nemo ya za a yi fitinan ta tashi, kuma to sun same ta. Domin daga duk lokacin da in kana neman tashi hankali ka je ka tarar da rigan fulani ka ce ka zo ka kawo ka ta da su da sauransu, to ka kai iyaka kenan, iyakar rikici ka iso mishi. Domin saboda ai babu dalili mu a yanda muke ta tunani muna danna mutanenmu, muna kuma ba wa mutanenmu shawarwari muna sadar da sakonninmu a ta wayannan a irin wayannan kafafen yada labarai domin mutanenmu su fahimta. Muna kokarin sanar da su cewa ƙasa muna zaune a ƙasa wanda take da tsarin mulki, muna zaune da ƙasa wanda take da doka, muna da ƙasa da wanda take da dukkan hukumomin da suka dace. Har yanzu muna kuma kokarin ba wa fulani haƙuri da kuma da su daidaita, su tara hankalinsu guda, mu jira mu gani menene ainihi abin da hukumomi za su yi. Akwai jami'an 'yan sanda, akwai jami'an sauran hukumomi da sauransu. Muna ta tunani da cewa mu zan amfani da wannan dama mu ce su gaggauta fa daukan wannan mataki, domin ba wai wa'ancan fulani ne aka taba ba, fulani ne na Najeriya aka taba gaba daya, koko na duniya ne ma gaba daya aka taba, ba wai fulani wa'annan yankunan kadai ba.